ni sai ku zan hasara biyar ni kama ne jiro sai no so ne o ko ben da haljiti bisen holan ai ka ta hananan ga bitta da yin da bitta amma yanzu nan ku da ko nan ku zile shelta mama mu ani la pa ndon yamma wato sala ka kinu so gane ne yeren lagle kan na shi to na ni na aljina yana tun da kan cha da fa atlam da ne to akara ne mina tun tare dokata na ku jam tamare anya musaya la ilaha illallah amma ni bam subhanallah 300 binya ma akule mo anto ku ka bo anya zanya Jafare zan ma ba haikan can de to bo fara yi da san kamino zana na jin sanin in Jafar fa anya no wa warshe mu ma da take ne zaman gosta bar ta ma batan balle man fon yel man ngaban kika ce buatama yi bo an garin wa da batarma amma yi ku bo an tumtum jaktama gwan no kan no man mala no ba ya kiro kira yiri nyama shamma yiri nyam bagan ben na shamma mane yiri kama ni nyama da fa kan wuri an ban nya aya na da ba a ce ma an ban nya ya akulu ko jenda da maya wala ada ko mloner panu na dinga kom lore yan waya yan yela panum bomba so Baby,